Ka taɓa saka hashtag amma kullum views ɗinka raguwa suke ba ƙaruwa ba? Wataƙila kai ne wanda kake dakatar da bidiyon nan da hannunka. Biyo ni a cikin bidiyon nan don in baka mafita. Wasu hashtag ɗin da muke sakawa a cikin bidiyon mu suna nuna wa TikTok ko Instagram cewa kamar bidiyon mu ba shi da amfani kuma bai kamata a nuna wa mutane da yawa ba. Misali idan muka yi amfani da FYB kawai, shahararren hashtag ne, to amma baka yi identifying asalin abin da content ɗinka yake magana ba, hakan zai sa su ringa nuna wa mutane ba daidai ba, maybe a nuna wa wanda ka yi content da Hausa, a nuna wa wanda ba ɗan ƙasan nan ba ko kuma wanda baya jin Hausa, kaga kenan gaba ɗaya asarar nunawar ake yi kuma ba wani amfani da za ta yi. Bayan nan kuma me zai faru? Algorithm zai rage yawan mutanen da zai nuna wannan bidiyon, domin a yanda suke interaction da bidiyon ba sa tsayawa su kalla kuma ba sa danna like. Hakan yake nuna cewa ba su da interest akan wannan bidiyon, to hakan zai sa shi kuma ya ƙara dakatar da shi daga zuwa gurin mutane da yawa, domin zai ga kamar bidiyon ba shi da amfani ne. Mu yi ƙoƙari mu ringa amfani da hashtag mai inganci kuma wanda yake nuna abin da muke gabatarwa a cikin bidiyoyinmu, domin dai bidiyon mu ya ringa zuwa inda ake buƙata. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda za su amfana. Haka kuma idan ka ji daɗi ka danna min like, sannan ka ci gaba da biyo ni domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu amfani. Na gode.